raba ta tafiya ta mauludi da aka yi birnin Kebbi lafiya. Shi dai Maulana Inyasi kowa ya sani, masoyin annabi ne shi a wanga zamani. Wajen yaɗa soyayya yayi rawar gani, mabiyansa masoyan annabi ne gaba ɗaya. Sannan ya yi tallan musulunci a duniya, ya haddace alƙur'ani tun ƙuruciya. Mabiyansa da yawa ma'adata ne ga daidiya, kuma wanda musulunci farko alƙur'aniya. Ku duba ƙoƙarinsa kan addini da duniya, an samu wasu malamai matasa a tarbiyya, akan aikinsa suna ta tada jijiyar wuya. Kwakwalwar su duba fa tana da lafiya. DJ Kwankwamai ka ba mu sauti. Dukan ce in ya soya fatar da jama'a, wani zaki gun wa'azi ta matar da sa'a, kai abun ma ya fi muni a social media. Dan kalabi bai damun su haka dai suke, abinda yan hakika suke yi fada suke, cewa wai gillin da gaban shehu duka suke, kai ana tira a wanga ƙasa Nigeria. Yau ƙarya ta zama mai da ta gaskiya, jahilci ya koma ilimi a bashi kariya, kowa ya sai daga sai ya hau ya yi siya, yau ne ya tsole musu ido su gaba ɗaya. Wannan maganganu ku sani kun makaro, sharri bai ka da gaskiya daga ku tattaro, duka tunanin ku shehu ya wuce karo, rana yi nazara kanmu da an yi tun jiya. Maganar cikin littattafansa da kuka ce mun sani, ba ku san zubanci ba balle ku yi bayani, wanda ya yi agirga ya ɗau physics ikiwani, ya ce zai yi wa yaran kansa zai yi. Shawarar da mutanen nan suke mana, wasu ta da muke miƙawa da shayana, wai muna neman kariya ne ban sa shayana, tsoron Allah ku gaya wa mutanen ku gaskiya. Mun sha faɗi kan magautan mu ƴan Tijjaniya, da za su haƙura da ya fi musu su daidaiya, babur da ba faɗa ba jiya da shekaran jiya, bare a yau suka bai damun mu ko ɗaya. Khalifa Ahmad Usman Mukhtar, Kadiya Nero Ibrahim, Isa Ibrahim Bashar, sarkin malamai na Gwandu, Kade na Shehu Sahabi Boy, daga Muhammadu Sani Bala, Kade da Malam Mai Nasara, Sheikh Alu Dan Malam, Malam Usmanu Dangara, daga Muhammadu Razi, Kade da Shehu Rinjega, Shehu Tijjani Kalgo, Malam Sadi Dan Bello, Kade da Malam Mudaibu, Malam Malami Naira, Khalifa Nura Gwanan Gwade, Khalifa Malam Aminu Ali, Malam Bello Mai Damma, Khalifa Shaka Balaraba Jega, Dini ya Shaka Ahmad Yahaya, Shugaban Shu'ara Malam Mustapha, Waziri na Malam Adamu, Akai da Abdul Aziz Halifa, Ajiyami na Ali Katsina, Shehu Dauda Faskai Sheka, ina gaishe ku duka da kaunar ku da mai maka.